Yana waya mutum na. Kalau TJ ya kake? Dama ina so in buga maka waya wai. Okay, to TJ me muka samu? Ya sada to ne waya mutum na. Tsadan tuwo kamaya. Sada geji da ami. Okay, tsadar rayuwa TJ. Tsadar rayuwa to ka jubowa to dai ba shine rayuwa ba. Okay, gaskiya ne haka ne ka TJ ana tsadar rayuwa wallahi. A Najeriya wana. Ba abin da na tafiya daidai in ba agogo ba. Okay, iya agogo ne ke tafiya daidai. Agogo ne na tafiya daidai. Okay. Kada uba. Ka TJ gaskiya ana tsadar rayuwa TJ. To ba ku ne yara musulmi kun jawo mana ba? Kamaya. Wai kun fada wai ku je ku dauka muslim ticket. Okay, kamaya. To ba ku ne kun zabe Tinubu da kai shimta shi ma ba? TJ ai to ba iya musulmai ne suka zabi Tinubu ba. Ku ne kun zabe muslim ticket. Bobu. TJ har da Krista ma ko wanda suka zabi Tinubu ai. Babu kariya Krista din. Obi ne ya zabe. Okay. Ya zabe Obi wani kuma ya zabe a tuku. To yara musulmi wana. Ku ne kun yi muslim ticket kun kira ruwa. To ga shi ruwa din kuma na ta duka mun gabe da yadda ku to.